ta abokina ka ga wajen ina ga inda na taba ma magana anan suke tare ni anan suke tare ka sun mun duka shekaran jiya shi yasa na dauko ka yi kaka da mu shi yasa na dauko ba ka da matsala tunda na zo ai ni na san ban da matsala shi yasa na dauko ka ba su ci uwar sai ba wani shiri amma ka san me za yi a'a idan suka zo dan hanyar su kenan suna zuwa kawai in na nuna masu sai ka shiga lungun nan barka da mu ka shiga kawai da na shiga in sun zo ka ce kafsin kawai ka damu yawa an zo wajen me rage an zo wajen me rage yanzu ka gane barin danyi baya kafin ga su zuwa ga su zuwa kai na taka karfe na zama shege ba uban da ya isa wallahi ƙarya ne ba wani shege ina ga ma ai gaba Allah ka dalla Allah kullun ku kuke tare ni yau ni na tare ku na taka karfe ba shege wallahi kauce wallahi wasa nake yi wallahi wasa nake na tafi wallahi ka zama shege wasa nake ya wasa nake yi wallahi la ilaha na shiga uku na wulakanta wallahi wani shege wallahi ƙarya ne kai ƙarya ne fa wallahi ba wani shege ya ga iri wallahi ba